fi samma kowa cikin gidanai, kowa yana fi samma wanda yake ciyarwa, duk wanda yake kai ne wajibi ka ciyar da shi zaka fi mai zakatul fitr. Har jariri in akwai, in dai an haifi jaririn kafin rana ta faɗi ran azumi na ƙarshe to za a fi mai zakatul fitr. In akwai ciki fa, Imam Ahmad ya ce ya so a fi samma ciki. Ibn Qayyim ya karfafi wannan magana cikin Zadul Ma'ad cewa ana fi samma ciki in akwai shi, in dai an busa mai rai sai kasance shi ma an fi mai. Domin abincin Allah abinda ku ba ku ansa, idan ka je kasuwa ka ce to ga mudu za a baka, za ka ce a baka so sai an cika, za kai ma ka cika ka baiwa Allah sai miskinai su samu abinci. 4 da wannan ko kuma 1 da wannan, Allah ya karɓa muna, Allah ya sa mu yi saboda shi. Ana ba da ita ne kafin a je sallah. Yanzu da ake COVID-19 yanzu mutane suka fi tsananin bukata, zaka kana iya wa kila ma in gidanka buhu ne za a saye, an auna kowa ya kama buhu sai a sai buhu ɗaya a ɗauke shi da yake aje a kai. Inda babu wannan abinda an mudu dama min madda ya mudu, wanda ya miƙa hannu ne mutum, matsakaicin mutum idan ya miƙa hannaye ne haka aka cika to shi zai cika wannan. Mutumin da ba babba ba sosai kuma ba ƙarami ba sosai, don sai a cika wannan da hannu so 4 na shinkafa ko dabino ko inabi ko zabibi ko wani abinci da yake da saukin ci, irin wanda ake ci ran sallah. Za a iya bayarwa da gero, wanda baya da komi sai gero zai iya bayarwa da gero, to amma ya san makasudi in sabani wa ake baiwa. Wasu na ganin duk wanda aka ce a ba zakka guda 8 innan da aka faɗi cikin suratul tauba duk su za a ba. Wasu malamai kuma suna ganin a kala biyu kawai, daga miskinai sai fakirai su kawai ake ɗaukar wannan zakka a bayar, wato su ne mabukata, wanda baya da shi gaba ɗaya da wanda yake da shi, abin da yake da shi baya isa shi. Me ake fitarwa? Kamar yadda muka faɗi, ana fitar da abincin da aka shekaro ana ci. Ana ba da wannan zakkan ne tana magani guda biyu, kamar yadda hadisi ya inganta cikin sunan Abi Dawuda. Na farko,